Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da zuwa Pi Media Tech. A yau za mu bidiyo akan yadda mutum zai sayi kati mai sauƙi. Katin Glo ne ko MTN ne ko Airtel. Wannan sayan kati mai sauƙi ana yin shi ne a PalmPay application, wato wani application da ake ce ma PalmPay. Idan mutum ya shiga cikin application ɗin, ga wani wuri nan da aka sa big offer ko kuma my offer, mutum zai shiga daidai wurin. Idan ya taɓa wurin zai ga wani wuri can da aka sa airtime, ga hoton waya nan a wurin, to shi ma mutum zai taɓa shi. Idan mutum ya taɓa shi zai nuno mashi options kamar haka, ga su nan jerin discount ne da ake yi. Katin naira 50 za ka iya sayan shi a naira 30, katin naira 100 za ka iya sayan shi a naira 70 da sauransu. Idan ka taɓa wanda kake so, ga shi nan mun zaɓi na 100 za mu saye shi a 70. To ga groups nan sun nuno, waɗannan groups ɗin da suka nuno za ka taɓa group ɗaya. Idan ka taɓa group ɗaya zai buɗe, sai ka je ka siya katinka, amma ka tabbata akwai kuɗi a cikin application ɗinka na PalmPay. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, kowane group mun taɓa yaƙi, akwai limit da ake so duk sati. Idan mutum ya cinye wannan limit ɗin ba zai sake sayan katin ba. To mun riga mun cinye limit ɗin, shi yasa yake nuna frequency limit reached. Amma idan sati ya zagayo za mu iya mu saya kamar yadda kuke gani.